Wa ya fi iya hawa waƙar barkwanci tsakanin Yamu Baba, Halifa Bakaji? A yau za mu tsefe mu tantance wanda ya fi wani iya hawa waƙar barkwanci a tsakaninsu. Za mu fara da Yamu Baba. Yamu Baba, ina so ka mun a waƙoƙin da ka hau na liyaliya na barkwanci, ina son ka mun ta gani ta faɗa bismillah. Kai a ina kika samu kuɗaɗen nan ne in ce ba sata kika je ba. Babanmu ne ya aiko man so in. Gaskiya ne Yamu Baba, wannan waƙar da ka hau ta yi kyau sosai, amma me ina so ka sake gwada mun da tabbatar da ba bogi bace bismillah. Allah ka ji mun wani zance ku mata ba ku san wasa ba. Wacce nake so din in nema na ma lura tana da kusun bikin ga ko ba zan. Gaskiya ne Yamu Baba, wannan ita ma ta yi kyau sosai. Na baka maki 40, ina zuwa zan dawo kanka. Halifa Bakaji, kaga yanda Yamu Baba ya hau waƙoƙinsa suka yi kyau, kai ma ina son ka mai kyau bismillah. Ya dakta ban gane ba, wai ko da ta gaban kirji ita za a cire bankin tsawa. Yau ashe ka gane bayanin fa in ba bai. Gaskiya ne Halifa Bakaji, wannan waƙar da kawo ta yi kyau sosai, amma me ina son ka ƙara min wacce ta ɗanfi wannan bada nishaɗi bismillah. Kai ka daina matso ne da zartan nan, ciwon jiya ma bai warke ba, wanda wanzan yayi wa ƙaho sittin bai kyautu cire mishi koda ba. Gaskiya ne Halifa Bakaji, wannan ita ma ta yi kyau sosai, kai ma na baka maki 40, kaga kuna da maki 40 kenan. Yawwa Yamu Baba, ina son ka mun ta ƙarshe final wacce daga ita za a tantance wanda ya fi wani iyawa a tsakaninku bismillah. Tane ne ban je ka taya ni mu yau ba. Annabi ma ya taimaki na shi, koyi zan yi da shi ba ke ba, dan ni aikin samun lada ba. Gaskiya ne Yamu Baba, wannan ita ma ta kyau, na ƙara ma maki 30, kaga kana da maki 80 kenan. Ina zuwa zan dawo kanka. Halifa Bakaji, kaga yadda Yamu Baba ya ta ƙarshen sa ta kyau, kai ma ina son ka mun ta gani ta faɗa, kaga ita ce ta ƙarshe, ka tsaya ka nutsu kai mai kyau bismillah. A ran asabar na yi zancen nan ba mu yi haka ranar Monday ba, kuma ranar makin zage ni wai kafata ba ta maza ce ba. Gaskiya ne Halifa Bakaji, wannan waƙar da kai ta yi kyau sosai, kai ma na baka maki 30, kaga kai ma kana da maki 80 kenan, kaga kun yi duro kenan. Masu kallo da sauraron mu, a ganin ku wa ya fi iya hawa waƙar barkwanci waƙoƙin liyaliya a tsakanin Yamu Baba, Halifa Bakaji? Ku sa mana a comment section. Kafin wannan lokacin, idan wannan ne farkon shigowarka, kar ka manta ka danna mana like, kai mana share, ka danna subscribing domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura.